Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau ma za mu gabatar muku da wani application mai matuƙar muhimmanci a gare ku, wato lumii photo editing. Yana da matuƙar muhimmanci wannan application ɗin, yana da hanyoyin da za ka canza wa hotonka background cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba, ko kuma ka haɗa poster da design ɗin poster da wannan application mai matuƙar amfani. Ka biyo mu cikin wannan bidiyo namu mai tarin albarka. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon. Misali kamar haka ina cikin fuskar waya ta, na shiga cikin application na bari in select wannan application wanda zan aiki da shi kamar haka, lumii edit. Na yi select ɗinsa. Ga yanzu misali na shiga cikin da zan zaɓi hotuna, zan yi select ɗin hoton da nake so a cikin wannan application ɗin. Misali kamar wannan hoton haka na yi select ɗinsa kamar haka. Zan dragging nan ƙasa, zan ja shi kamar haka. Ga wani guri na ya yi ji ɗin nan, na yi select ɗinsa. Zan koma sama, ga wani guri na select ɗinsa. To ba za ka ga zai canza background ɗin gabaki ɗayansa. Yanzu ka ga hoton da kansa application ɗin ya canza background ɗin gaba ɗaya. To zan iya select ɗin background ga suna a ƙasa, sai ka zaɓi wannan kake so kamar haka. Ka ga yanzu misali na zaɓi wannan, to ba za ka ga in yi saving ɗinsa kamar haka. A ɗan guri na taɓa shi, kaga na yi saving kamar haka. To bari in samu wani hoton kuma in canza mara background da kuma hoton da yake cikin wayata. Ni ma za ka iya amfani da wannan damar. Na yi zaɓi kamar misali zan canza musu background kamar haka. To zan shiga nan, ga wani ɗan gurin da na sa wani shayin haka, zan shiga ga hotuna na sun buɗe. Sai in select ɗin hoton da nake so zama shine background ɗin wannan hoton da na yi ke so in canza ma background kamar haka. Misali bari an ɗauki wannan NYB media, wannan ɗan kyatik edit ɗin. Misali kamar haka, kowa da ya san yadda zai danne hoto ya ɗan yi zooming ɗinsa ya ƙanƙantar da shi a wayarsa kamar haka misali. To kaga misali ka ga yanzu kamar haka, kaga bari in saving ɗinsa, kaga na yi saving ɗinsa, hoton ya zama kamar haka. To dan uwa, wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka daure ka mana subscribe. Na gode, ɗan kyatik edit.